ni zaki wulakanta ni zaki wulakanta ni zaki mai da ba kake ba a gaban mutane tarin mutane ki wulakanta ni zaki mai da ban san abin da nake yi ba ni zaki wa haka in gina gidan in dauko ki in kawo ki cikin gidan in saki sannan ki ce zaki wulakanta ni ke zaki nuna min abin da zan yi a cikin gidana wato ke abin da ke so zai yi ni abin da nake so ban isa ba kenan ko to wallahi baki isa ba kin gane ya kamata yau in nuna miki hudu miki a gidan nan akan yar iskar budurwaka zaka sa hannu kamare ni to na isa ai ni raina burina ya cika na ji daɗi har cikin ƙasar raina don kamare ni ban ji zafi ba wallahi ban ji zafi ba saboda abin da kake so ai na hana ai ba ai isa ai film a cikin gidan nan ba babu wanda ya isa yi film a cikin gidan nan wallahi ina cikin gidan nan babu wallahi shikenan yau din nan ita ya kamata zama rana ta ƙarshe taki a gidan nan amma ba zan yi haka ba zan aje ki a gidan nan sai kin ɗanɗana bakin cikin da baki tabbas sun zaki ɗanɗana ba Maryam ko ba akan take yau an abubuwan ba to shikenan ni daga yau da na ɗauki Maryam a matsayin jaruma wadda nake ƙauna amma daga yau ta zama soyayyata santa nake kuma wallahi kin ji na rantsi wallahi sai na auro ta da abin da zai faru ya faru kin gane ko in yi so in kashe kanki zaki da bakin ciki ki kashe kanki auren Maryam ka auro Maryam a cikin gidan nan gani ka auro Maryam na ga ma a cikin gidan nan mu gani kuma mu zuba ni da kai billahi lazi idan ka auro yar iska a cikin gidan nan wallahi rayuwarka ka dinga zuba nadama kan nadama kina har karshen rayuwa ai na gama nadama jin nadama ce ta rage na auro irin ki jaka dabba wanda biki san daraja kanki ba biki san darajar mijinki ba biki san huruminki ba biki san hurumin mijinki ba biki san abin da zaki daddawa mijinki ba biki san yadda za ki kyautawa baki in mijinki ya gaice su gidanki ba sannan ki ce nadama me rage a nadama saki gani bakin ciki ne wallahi kin fara dandanawa kenan wannan irin suna kaga dama ka kira ni da shi ba jaka ba komai ne ka kira ni wallahi tallahi idan ka auro FM a cikin gidan nan zaman lafiya an dina wallahi sai nayi mutuwar kasko za a cikin gidan gaba ɗaya sai na kone mu wallahi duk kowa ya rasa rayuwarsa wallahi kuma mu zuba da ni da kai mu gani dan halaka a fasa ina jinki amma gaskiya ina mamaki Abdulhakim din ne zai faɗa haka in ko ya haka gaskiya bai kyauta ba umma ai abin da na gaya miki gaskiya ne Abdulhakim ba shi da abin yi da wuce magana FM din nan